Ɗaliban wata makaranta sun tsallake rijiya da baya bayan da gini ya rushe a Ogba, jihar Lagos. Wani gini mai hawa huɗu da ke ɗauke da Yemko Nursery Primary and Comprehensive College a yankin Aguda Ogba a Lagos ya rushe da misalin tsakar ranar Litinin, lamarin da ya jawo fargaba a yankin. Rahotanni sun nuna cewa ɗaliban da malamai sun tsere cikin gaggawa bayan da aka gargaɗi makarantar cewa ginin na iya rushewa. An yi nasarar fitar da su daga cikin ginin mintuna kaɗan kafin ya kife, abin da ya hana afkuwar babban bala'in. Shaidu sun ce ginin ya rushe kimanin mintuna 3 bayan an kwashe mutane daga ciki, yayin da jami'an agaji da hukumomin kula da gine-gine na jihar Lagos suka isa wurin domin kulle yankin da kuma fara bincike. Har zuwa lokacin da aka fitar da rahotannin ba a tabbatar da mutuwa ko raunuka ba, saboda ɗalibai da ma'aikatar makarantar sun riga sun fita daga ginin kafin rushewar. Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton. Da na 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna karawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni, kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.